Assalamu alaikum, ni ne dai naku MTR mai taken sabo da kaza baya hana a yanka ta. Ma'ana kusanci na da kai baya hana in gama gaskiya. To, masha Allah. Jama'a idan mutum ba munafuki ba ne, idan ya yi ƙorafi akan wani lamari na gyara, to kuma aka gyara ya kamata ce ya fito ya faɗi wannan gyaran da aka yi a nuna an ji daɗi. To, masha Allah. Talakawa kada ku manta kun ba mu saƙo mu tura zuwa ga hukumominmu na soji na ƙasar mu ta Nijar. To mun tura saƙon kuma saƙon ya je. To masha Allah. Jama'a albishirinku, albishirinku. Sanin kowa ne yanda shinkafa ta yi tsada cikin ƙasar mu ta Nijar, jika 18 wani waje jika 20 ba dala 100, kai abin da sai a hankali. To masha Allah, masha Allah, alhamdulillah. Wannan hukumomin namu na soja lalle sun yi mana odar shinkafa, shinkafa tana nan ana sayar da ita. Lalle wannan shinkafar an yi rahusa mai sauƙi. Za a sayar da wannan shinkafar akan jika 13 da rabi kacal. Kai alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'a mu ce Allah abin godiya. To masha Allah.